kai kaga wancan gidan Alhaji Idi ya kashe kuɗi ba wasa ko iya me to sai da kashe mai ma rabin miliyan na me kakkare na hankali ya plaster au oh kai ni fa na fi tunanin ma fa mafiya yake ai salamu alaikum assalamu alaikum salam barkan a barka da baka ne da Allah wannan ma fa ban yadda abu nake so za a bude mu mene fasbus me fasbus a wannan abin da ake yanar gizo kai ka san fasbus ai ban san facebook ba kana da dai shi a wayar dai ka gansa mu gani wannan menene wannan gasa wannan aho wannan mai dan wannan abun to da na kusa gama ai na kusa sai tama ai gwara ka sai ta mu ni ma a ringa gani na a duniya kai ma dai kana so ka abun kunya wai dan kauye ne nin facebook kai ai mutanen kauyen nan ya ne facebook ne kake lekowa ka iya turancin ne a ni ba ai gani ko gani to gani aka ce ma ne kenan to gani yawwa a gwara ni ma in je in gani ko na je gari in nuna kai ni balan kaina ya kulle ga wani waje nan email ko mail ban gane ba tambaya wai suke mace ne kai ko namiji mace ne ko namiji a ina miji ne ɗayan magana ba shi kaga ba malan iya bashi da kaina ba shi je ka aikin banza aikin waje ba ku iya kai je mutumin kauye Allah ku ne mutumin kauye banza Allah ware banza mun duka Allah malam ku tafi da bagala na zage ku ne abu kaza ku